Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzan Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzan Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana. A ga yanzu lokaci ya canza, a ga yanzu sanyi ma muke. Hawa na son. Barka ya kake? Ya in gida ya sama kuma. Ya su yamma ga wala kuma. A ga hawan su ya nan kuma. Ya musu ya nan Muhammadu Ganiyawa. Ya musu ya nan Muhammadu. Ya musu ya nan Muhammadu. Masu kallon ma musu ya nan Muhammadu. Kwarai da gaske. Gaskiya ne. Ni gani nake kaga kamar yanzu. Dole sai na gaba yayi, na gaba da mu sai sun yi, sannan mu sannan zamu mu ma na ƙasa da mu gani, saboda ni ba zai yiwu a ce mu mun taso ba koya mana komai ba, ba mu ga suna yi ba mu ma mu ɗauka duk ba yi kuma Allah. Ka gani su ma yaran nan ne nake iyayen su ika tilasta su suna da yayi ana ma yayyan faɗa ga aikatan su jiki ana ruwa na nuna musu addinin musulunci. To yanzu Allah dai ya sa mu dai mu dace da ɗayan Allah ya sa mu rabu da iyayen mu lafiya da malamanmu da yayyanmu da abokan arzika wanda sun riga mu gidan gaskiya kuma Allah ka jikan su ta mutu ga Allah ya sa mu cikin imani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai duniya yanzu haka na bar ma can ƙauyen namu, can garin namu, mutane sun addabi mutane, ba sa son su ga ci gaban mutum. Yanzu nan ɗin ma na zo garin sai a hankula. Kai duniya Allah ya samu dace, Allah ya samu dace. Iya mu lafiya, Allah ƙara mana soyayya Annabi Muhammad. Assalamu alaikum assalam. Barka. Kawai da kai mu ne muka haɗu da kai kwanaki ko? Bismillah. Ya garin ya gida al'amura. Alhamdulillah. Dama malam maganin nan da gaya mu game da kisan nan. Ok, tabbas an yi haka. Malam gaskiya ka gaya mun gaskiya duk wanda ya kisa komai shi wuta ne. A wutan jahannama zai bi. Ai shi kisa da kake gani ba wai son shi ake yi. Ba zan gaji da gaya ma ba, duk wanda a ce yau gashi ya ji ya karɓi musulunci ko yana salatin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama dan uwanka musulmi. To kuma ta yaya za ka kashe dan uwanka musulmi kuma da gangan bai ci bai sha ba sata ko sata ya dan mai kudi ko ba ga. Amma kuma yanzu abin da zaka lura mutum sai ya je saci manyan kuɗi a ki kama shi, amma mutumin da zai je shagon mai trader je saci garin kwanci sai ga an kama shi. Haka ne malam. Amma yanzu malam maganan da na kawo ma. Allah ya sa na sani. Kan maganan mata ne. Malam sai ka ga mata daga nan har karfe 2 na dare iyayenmu ta sakaci, ka ga mace na yawo karfe 2 dare me take yi haka? Wani yanzu wani zamani ne Allah ya kawo ba abin da za mu dage da shi sai addu'a, tunda gaskiya iyayenmu suna iya bakin kokarin su inda wajen tarbiyyar mu kare da Allah iyayenmu. Kuma yanzu ka san mai yanzu mata akwai kwaɗi dan abun hannun nan, saboda me zan ma wani misali haka. Kamar akwai wani abokina nan da ya je neman aure, shi bai da kuɗi, yarinya kuma irin yan gidan manyan nan ce, amma tana son ta ika ɗan latsa shi ɗin nan da ɗan samu wani abu daga hannun shi. Wallahi rashi auren nan ma bai yi ba, saboda me yan mata suna son abun hannu kana ba su kuɗi haka dai kana ɗan abun nan, domin ba ka da shi za ka je ka sata ne. Kuma irin wannan kana ba mace kuɗi kana yawan ba ta kuɗi muna abun nan
gaba in ka zo ku yi auren kuma in baka da shi ba za ku yi dai ku rabu. Kawai yanzu abin da za mu dage da addu'a. Mu addu'a ba ma yi, Allah ka shirya mu, Allah ka shirya mu. Masu yi ma Allah ka shirya su, zai mu dage da addu'a. Almajir. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya kara mana soyayya Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai. Kwanaki na zo wannan ni da wani abokina mun je wajen wata makaranta ne, amma kuma yanzu na dawo gaskiya na manta makaranta shine na Allah nake tambaya ko da ta sake. Ina makarantar Malam Musa. Yawwa haka ne, tabbas makarantar Malam Musa. Allah yanzu ina zan bane samu. Makarantar kake so? Idan kai gina street haka, ko sai kai kwana. Insha Allah. Kai ta dama. Allah ya so ya da makarantar nan zan so. Na gode Allah saka da amma malama ban tambayi sunan ki. Suna Sayyida. Sayyida. Kuma sunan na Sayyida. Saifullahi bawan Allah, Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Ni da Malam Sani ka san masoya ne ba masa in dai malamai amma da ka ce malam Malam Sani nake yi wa masoyi ne sai duk wani malami a layin ka ce masoyi ne su Allah sa sana ai ka gama Malam Sani Malam Murtala yanzu ma ka kance da ka bi nan kan kwana insha Allah ka ba ta mai gidan malam na wurin Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzon Allah. Saifullahi bawan Allah, masoyi a gurin manzon Allah. Wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam malama Amina. Ya gida Lafiya ya kalau. mama Lafiya kowa da kowa. Lafiya kalau. Ni na kishi da ke baka zuwa Islamiyya da hannu ce da zan dena miki magana ba tunda baka zuwa makaranta. To dan Allah ki haƙuri ba laifi na bane ruɗe shedan ne. Ina so in zo amma sai ta mun. Ya magana yin waliman na kin shashatar da magana kin dena zuwa makaranta. Malam ma har yayi fushi da ke fa ta ce baka zuwa makaranta don Allah ki gyara mana. To dan Allah in kin je ki bashi haƙuri. Ni ba zan ba shi haƙuri ba ki zo da kanki ki ba shi haƙuri nan ma sai ya rike. To in Allah ya yarda zuwa an ji. Amma wani abu da zan baki sadaka ki dinga yawan yin salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin ki kwanta barci. Da abin da nake son ce miki dinga yin salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki istighfara akan lokaci idan zaki kwanta barci. In Allah ya so ya yarda Allah zai taimake ki da manzansa kuma Allah ya gyara Allah ya duba. Nagode ke Aminiya ta kwarai ce. Nagode Allah saka da alkai. Amin. Allah ya bamu da zumunci. Amin amin. Allah ya kara mana soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amma fa gaskiya magana da zan gaya miki da ƙarshe ki dinga yawan zuwa makaranta akai-akai kin ga fa yana da amfani. To ni ma sai ki ringa taya ni da addu'a in kin yi sallah. Shikenan Allah ka shige mun gaba. Allah ya dazanta ki da shi kar ki damu. To shikenan nagode sister Amina. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. An tashi lafiya. Ya Allah ubangiji ya sa na sani. Allah ina tambayar malam. Saifullahi bawan Allah,
masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzan Allah. Sai kullayi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so shi wasu tsanatai, wai akan yana son manzan Allah. Sai kullayi bawan Allah, masoyi a gurin manzan Allah, wasu su so